الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin mu koyi alqur'ani a wannan tasha tamu mai albarka Al-Injaz Media. Idan ba manta ba, darasi na gaba, darasin mu na alqur'ani mun tsaya a ƙarshen suratul Nasi. Yau zamu tashi farkon suratul Ikhlas kai tsaye. Yan uwa masu girma, ina fata kowa ya tanadi Qur'aninsa kuma ya bude. Kullum ina ƙara faɗa cewa ba a ajiye Qur'ani a ƙasa, ko dai ka sashi akan cinyarka, yawwa, ko ka zo da abin dorawa kamar yadda wannan ya zo da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم، أقول أعوذ. أحسنتم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. أحسنتم، ما شاء الله. أقول لدى حرف قلقلة نقاف muka ce qul a'udhu bi rabbil falaq. Sai an ji wannan, saboda wannan ana ce mata qalqala kubra, tana zuwa ita a ƙarshe ne. A samu harafin qalqala daga cikin harufa guda biyar na qalqala da ake ce musu qutubu jadin. To duk idan ka samu harafi a ƙarshen aya a cikin ɗaya daga cikin wannan harufan, to za ka yi qalqala. Ita kuma qalqala shine azzabzaba kenan. Ma'ana kamar yadda zaka sa ruwan zafi a cikin tukunya, idan ta tafasa zaka ji tana wani rawa-rawa, to haka ake so ka yi rawa da harafin. Kaga qul a'udhu bi rabbil falaq, kada ka ji nauyi, saboda sau da yawa mutane zaka ji suna boye wannan kalkala din, suna jin nauyi ko kunya, ko kuma suna wato
tsoron furtawa, ka furta haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa, ka ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Wannan kalmar ta khalaq ya kamata a kula da ita, saboda kana da kha, ita kuma kha'un tana cikin hurufun da maharafan da ake kumburawa, ga lamun ita kuma ana siranta ta, ga qafun ana kumburata, da haka sai ka kula kwarai. shi sama le ce iyyaka an tufakhima mustafilin in kana al-isti'la bihi muttasila, sai ka ce khalaqa min sharri ma khalaqa. kaji qadin nan haka, to duk inda ka samu kalkala haka zaka dinga yin ta. maratibul kalkala kamar yadda muka faɗa guda 4 ne kenan, ma'ana mushaddad kamar a sura ɗaya zaka iya samun gaba ɗaya wannan matakan na kalkala. in ka tafi suratul masad ka hutar da kanka. martaba ta farko shine ka samu harafin kalkala yana da shadda, ka ce tabbat yada abi lahabi wa tabb. wannan shine martaba ula, ma'ana martaba ta farko, mataki na farko a kalkala ka kai matuƙa, irin su alhaq, alhajj haka. so martaba ta biyu shine ka samu harafi kalkala yana da fatha amma za ka tsaya a kansa da sukuni, kamar tabbata da abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. kaga kasaba harafin yana da mutaharrik ne amma ka tsaya a kansa saboda halin waƙafi sai ya zama mai ɗauri. wannan shine mataki na biyu. mataki na uku harafin kalkalan da aka ɗaure, fi jidiha hablum min masad. wannan shine mataki na uku a matakan kalkala kenan kalkala tana da matakai guda 4. sai mataki na ƙarshe na 4 shine a ƙarshen sura din, wa imra'atu hammalatul hatab fi jidiha hablum min masad. wannan dalil din kasra ne da ita, sai malamai suke ƙara shine mataki na 4 amma ka sifa. anan muka zo ƙarshen wannan darasi. wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.